ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauki. Kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga labaran duniya da dumi su. Neramarly ya ba da shawarar yadda mutum zai kammala Alkur'ani a watan Ramadan. Abdulaziz Fashola Neramarly ya ba musulmai wata muhimmiyar shawara a kafar sada zumuntar Twitter. Mawakin ya bayyana yadda mutum zai kammala Alkur'ani mai girma cikin watan Ramadan. Ya ce mutum zai iya kammala Alkur'ani idan yana shafi 20 kullum. Mawakin Najeriya nan Abdulaziz Fashola wanda aka fi sani da Neramarly ya ba da wata kyakkyawar shawara ga musulmai a kafar sada zumuntarsa ta Twitter. Mawakin ya ba da shawarar yadda musulmai za su kammala Alkur'ani cikin kwanaki 30 na watan Ramadan mai alfarma. Ya ce wanda suke so su kammala karatun Alkur'ani za su rinka karanta shafi 20 ne kullum. Ya kara da cewa za su rinka karanta shafi 4 a bayan kowace sallar farilla. Shugaban 'yan Maliyan a Najeriya, Neramarly, ya ba da shawarar yadda musulmai za su kammala Alkur'ani a watan Ramadan. Dandanan musulmai suka garzaya bangaren sharhi domin bayyana ra'ayoyinsu. Yinka cewa yi, kai hakuri amma dole zan faɗi wannan. Kar ka yi wasan zama mutumin kirki. Matasa da yawa sun riga da sun lalace da waƙoƙinka. Rehan ya ce, lalle kam sharhi akan abin musulunci ya fi wanda ba na musulunci yawa ba. Kar ka canza saboda watan Ramadan. Ya kamata ka yi amfani da watan azumi ka canza har abada. In shirya ya ce, ka samu Alkur'ani mai fassara ka karanta shi a yaren Turanci aya bayan aya. A kowace ayar Larabci za ka karu sosai. A baya mun ji cewa shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya taya dukkan musulman ƙasar nan murnar shigowar watan Ramadan. Shugaban ƙasar ya shawarci dukkan musulmai da su yi kunnen shegu da duk waɗanda suke so a raba ƙasar nan. Ya kuma shawarci musulmai da su ji kan sauran 'yan uwansu musulmai